kai nake bada wannan kyauta ta dukkan Allah ya sauke maka da alheri da yin su Allah ya sauke maka da lafiya Allah ya sauke maka da alheri Allah ya baka da hajji da lafiya Allah ya sauke maka da alheri injiniya Allah ya sauke maka da lafiya saboda annabi Muhammad Allah ya sauke maka da lafiya injiniya dauke ba ta ta Allah baba abin da zamu ce game da din yaran mahaifin mu bargari Abdullahi ne kada kici sai godiya ina muku godiya kwarai da gaske godiya da tsari da tuba a bisa wannan mutum ya karramawa da kai wa dan uwan mu kanina bayan Nasir ne kada kici mu gode maka Allah ya saka maka da alheri Allah ya saka a misali Allah kuma ya ci kuma ya tunga wani kisbahan wani alaisa wannan abubuwan da kake na inganta ɗan'an mai ilimi Allah kuma shi ya sa zaman su salladin rahama a gare ka amin jarinka da yan uwa da abokai Allah ya baka da haji a lafiya saboda na da kwarai da gaske kuma ku da fara gaskiya ne ina alfahari da mutane da yawa da suke tarata ko su mun waya su gaya mana tallafin da malam Nasir ne kane musu Allah ya rahama. Amin. Allah ya sa mu ci gaba da koyi da mutane masu sanin ya ba da masu kokuwa da kai. Amin. Kuma da Allah subhanahu wataala ya rubuce mu. Amin. Haje da Allah san ka miki da alheri. Allah san ka miki da alheri. Allah san ka miki da alheri. Haje da Allah san ka miki. Ko. Da ta da yuri da